Assalamu alaikum, barkanmu dai masu sauraro da masu kallonmu da fatan wannan bidiyon ya same ku lafiya. Wannan bidiyon yana kunshe ne da yadda muka ƙaddamar da taron da muka yi na gabatar da wayar da kai na manoma da masu sarrafa injin yankan shinkafa wanda kamfanin Sankara Nigeria Limited ta ƙaddamar a yankin Kazaure a jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar kamfanin Lovol, ainihin masu haɗa wannan injina. Mun fara da shirye-shiryen kafa banoni da kuma shirya rumfa da kujeru da za a yi wannan nuni da su. An buɗe taron ne kuma da addu'a wanda ɗaya daga cikin mahalartar ya gabatar da haka. Bayan haka aka fara taron da gabatar da kai daga ma'aikatan Sankara Nigeria Limited da kuma wakilin Lovol, inda aka tattauna dalilin taron da kuma amfanin wannan inji na yankan shinkafa wato Lovol Combine Harvester kenan. Bayan haka, ma'aikatan Sankara Nigeria Limited sun yi kutse a cikin takaitaccen jawabi da ke bayyana yadda injin ke aiki da sauƙin amfani da shi, da wasu muhimman tsari na kulawa da kayan aiki, da ingancin aiki daga lokaci zuwa lokaci, da kuma yadda za su mallaki wannan motar in suna so. Sannan aka ba masu aiki da injin a gona wato ɗaya daga cikin operators ɗin ya tofa albarkacin bakinsa da kuma ƙarfafa bayani akan muhimmiyar rawar da Lovol take takawa a aikin noma na zamani. Daga bisani, wani a cikin ma'aikatan ya yi bayani akan yadda za a kula da lafiyar inji da abubuwan da za a kiyaye don more injin. Haka zalika aka zo gabar da aka ba da daman tambaya da ma'aikatan kamfani suka amsa daidai gwargwadonsu. Sa'annan aka gwangwaje manoma da masu sarrafa motar da tiketin samun ragi na musamman idan sun zo siyan injin. An rufe taron ne a gabar da operators ɗin suka yi nuni da yadda ake sarrafa wannan injin na Lovol Combine Harvester, wato aka nuna musu yadda za su tuka shi da sauransu. A saurare mu a shirin taron mu na gaba akan wayar da kan manoma akan kayan gona na zamani. Ngodi.